wato jama'a wannan shine hare-haren da kasar Yahudu ta kai a iyafar din Yemen na Sana kenan a lokacin da ta lalata jirage kusan guda 3 wanda za a iya cewa a cikin hare-haren da kasar Isra'ila da American da suka kai a wannan iyafar din za a iya cewa wannan shine kusan na 10 ko kuma ma na fiye da 10 kuma a kowane kaiwa suna lalata jirage a gallaba a kasar ba za su lalata jirage a kowane hali ko tsakanin 3 da 4 dan wanda suka kai jiyan nan kusan guda 5 suka bata to haka suke kaiwa kuma ba akan komai bane saboda dai kasar Yemen ta ce ita fa ba zai yi ta ci ta sha ta yi rayuwa ba ta yi ibada kuma tana kallo ana kashe dubun dubatan mutane a Palestine kenan inda kasashe da yawa suka yi burud kasashen musulmai da yawa suka yi ko in kula inda ita fa ta ce fa koda za ta rasa rayukanta ko kuma ta rasa kasarta ko kuma ta rasa dukiyoyin kasarta to ita ba za ta iya numfashi ko kuma ta iya bacci hankalinta ya kwanta ba a lokacin da kasar Yahudu take lugudan wuta wanda babu kakkautawa a Gaza shine ta dauki wannan damar kuma tace za ta ci gaba da kaiwa kuma tace koda za ta kare ya zama babu kowa a cikin Yemen to fa ba za su daina kai wannan har-haran ba inda bayan sun kai su ma suna kawowa duk da dai su suna ɓoye nasu ƙasar Yahudu duk harin da ƙasar Yemen ta kai nafsin yanda kuka ga sun yi wa ƙasar Yemen din nan to su ma haka ake musu amma da yake su masu ɓoyewa ne ba sa nunawa amma dai in dai kuka ji an ce dakarun musulunci na Yemen sun kai hari Bangaruwan to yanda kuka ga wa'annan jiragen suna ci da wuta to su ma haka jiragen suke ci da wuta sai dai matsalar ɗaya su ba sa nunawa amma dai a sa ƙasar Yemen a cikin addu'a bisa jajircewar da ta yi ta ga dai ita ba za ta bari ana kashe yan uwanta Laraba da kuma yan uwanta musulmai ba kuma tana bacci tana kallo wanda duk inda suka yunkura su ma sai sun yunkura to ubangiji